jam'iyyarmu ita ce ginshigin mu siyasa mun iya mu ba ma yaudara mu jahar Naija muna kiran gwarzo mai matasa a bulo da muke so a Naija ka rike mu Alhaji Alhassan baban Kande angon Hafsa uban Alhassan sawun giwa mai take na raguni amma shi da babban babba maji dadin Abudolo ina kake aiki ina ka dawo aiki mun gaida sarkin yaki Abudolo 2022 gwamnatin Neja Allah ya ba mu sa ani ya rabi Ginshigin mu siyasa mun iya mu ba ma yaudara mu jahar Naija muna kiran gwarzo mai matasa a bulo da muke so a Naija ka rike mu